Masu kallon mu barka da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Wannan shiri ne wanda yake muka sa masa suna daga shafukan sada zumunta, kuma wannan shiri zai rika ɗauko abubuwa waɗanda suka faru a shafukan sada zumunta, muna yin fashin baƙi a kansu. A tare da ni kamar yadda kuke gani akwai abokin aiki wanda za mu rika gudanar da wannan shiri a daidai wannan lokaci, wato Man Nasir. Man Nasir, ka gabatarwa da 'yan kallo kanka. Daga farko suna Nasir Shafiku, kamar inda Malam Isaac ya gabatar da ni. Malam Isaac ya riga ya gabatar da ni already. So, kamar yadda dai na fara yi muku bayani a cikin wannan program, insha Allah za mu riga ɗauko abubuwan da suka shafi ko abubuwan da suka faru a shafukan sada zumunta, muna tattaunawa a kan shi. A yau insha Allah ta'ala, duba da abin da ya faru a yau ko a jiya a masana'antar wato Kannywood, ko in ce masana'antar tace finafinai ta Kano, ta gabatar da ko ta sa dokar dakatar da wasu finafinai wajen guda 22. A ciki akwai finafinai waɗanda suke shahararru ne, kamar fim ɗin Labari na, da Daɗin Kowa, da kuma Manyan Mata. So insha Allah ta'ala yau za mu tattauna akan, ko za mu yi sharhi akan wato ainihin shi wannan doka da Hukumar Tace Finafinai ta Kano ta sanya. Man Nasir, duba da yadda yanzu duniya take ci gaba, kana ganin cewa wannan doka da ita Hukumar Tace Finafinai ta Kano ta sawa wato ainihin su waɗannan daraktoci, kana ganin za ta yi aiki kuwa? Saboda duba da za ka ga yanzu mafi yawancin finafinan ma da mun sani ana yanka su ne a faifan CD, ko ana sa su a faifan CD a je a rika rabawa, sai ta kasance yanzu kawai kamar ma wobil ake yi, ko kuma ana turawa ne ta intanet kawai, ta kafar sada zumunta, ko ta irin su YouTube, WhatsApp da Telegram da sauransu, ana wato ainihin ɗauka ana kalla. So ya kake ganin wannan doka yadda za ta yi aiki akan su wato ainihin wannan daraktoci? Da farko dai wannan doka za ta iya yin aiki a kansu. Inda za ta yi aiki a kansu, ya kamata a fara sanin ya wannan dokan ya sunan shi, dalilin me yasa aka gabatar da wannan doka. Kamar yadda muka gani a kafafen abunan ɗin jaridu, kamfanonuwan jaridu kamar irin su Legit Hausa da BBC, wato ainihin abin da aka faɗa, abin da shi darakta na Hukumar Tace Finafinai ta jihar Kano ya faɗa shi ne, ya ce akwai wasu ƙa'idoji waɗanda ba su cike su ba. Wato shi Abba Al-Mustapha kenan, shi ne darakta, ya ce akwai wasu ƙa'idoji waɗanda wannan wato ainihin daraktoci ba su cike su ba. Waɗannan ƙa'idoji ya faɗa muhimmin abu guda ɗaya, wanda ya ce shi ne kusan jigo, wato a yi wa ma duk fim ɗin da za a yi ya zanto cewa an masa rajista. So wannan dai kusan shi ne babban ginshiƙi da suka dogara a kan shi, wanda kuma ɗazu kamar ina karanta labarai na ga kamar cewa sun amma ɗan ɗage zuwa wani lokaci na dokar, amma dai dole za mu tattauna a kai domin mutane mu daɗa fito musu da abin fili. To da farko dai wannan doka yana iya aiki a kansu a kasancewansu memba na industry na fim ɗin. Zai iya aiki a kansu saboda su members ne na industry na fim ɗin. Amma shi yin fim, ko kuma in ce su kamar suna content ne, suna suna sakin shi on social media da platforms na shi na media platforms. Ai baka sani ba Malam Nasir, akwai wani abu da yake faruwa. Akwai wasu finafinai waɗanda suka faru kwanakin baya, waɗanda akwai wanda na san an dakatar da shi, kuma daga baya bayan sun zo sun yi gyare-gyare
sun dawo da su an ci gaba da yin su. A waɗannan fina-finan abin da suka yi magana suna ɓata tarbiyya kamar yadda hukumar tace fina-finai ta yi magana a kai. Kuma idan muka duba matsayinmu na mu waɗanda muke musamman iyaye waɗanda suke ba da tarbiyyar 'ya'yansu, za mu ga al'adarmu da addininmu, za mu ga lallai cewa waɗannan fina-finan ba su yi daidai da wannan al'adar namu. Wasu fina-finai ne waɗanda aka ɗauko ko na al'adar turawa aka zo aka shigo da su, kuma za a gani duk waɗannan abubuwan da suka shafi al'adun turawa za a gani an ɗauko su an zuba su a cikin wannan wajen, wanda mu kuma idan ka ɗauko shi ka ce yaranmu su zo su ɗau wannan abin su yi amfani da shi, ya zama ne kamar ɓata tarbiyya ne. Ka gane ko? So yanzu da ita hukumar tace fina-finai ta zo ta yi wannan, kasan akwai wani abu da suke yi, suna ɗauko script. Za ka zo ka ɗauko script ɗinka, ma'ana labarin ka wanda kai, za ka ɗauko shi ka zo ka kawo shi ka kai wa hukumar tace fina-finai. Idan ka kai mata, so ita kuma za ta ɗauka, za ta karanta, za ta ba masana akan abun. Dama ba ma a ɗaukar shugabanni a wajen, sai an tabbatar da kai masanin abin ne, sannan za a ɗauke ka a sa ka shugaba. Duk da yake dama shugabannin kusan na wucin gadi ne. Idan wannan shugaba ya zo ya tafi, misali idan gwamna ya zo ya tafi, to zai tafi tare da wannan shugaban nasa ne. So don haka idan suka tashi za su zo su karanta wannan script ne, inda akwai kuskure a ciki za su kira ka a ce da kai ka zo ka gyara. In babu kuskure kuma za a ce to saura ne ya rage, saura wannan registration din da mutum zai yi wa fim ɗinsa, sai kuma mutum ya zai fara aiki. So yanzu idan muka ɗauko maganar da na fara yi a da can, yanzu duniya ce wacce take ta technology za mu ce ko, an sami wayewa ta abubuwa da dama. Shin kana ganin a iya hasashe yanzu tunda idan hukumar tace fina-finai ta zo ta ce za ta hana wannan wato ainihin haska fina-finai, so har a irin su YouTube da Facebook da sauran social media platform da ake haskawa, kana ganin shin zai hannu ko wannan abin da suka ce za su hana? Yana iya hannuwa. Dalili shine su suna yin fim ne a matsayinsu na memba na masana'ar Kannywood. So sannan kuma duk fim ɗin da suke gabatarwa suna gabatar da shi ne a matsayin suna represented din masana'antar nan ta industry ta Kannywood. So kaga kenan tunda an riga an ba su wannan an tsayar da su daga wannan, an sa musu wannan dokar cewa ba su yi rijista ba, to wannan zai ci gaba da bibiyan su har sai mutum dole sai sun je sun yi wannan, ko da ba za su sake shi a so TV station ba. Idan na fahimce ka, akwai wasu hanyoyi da ake bi kenan wanda hukuma za ta iya yin report a matsayinta na hukuma zuwa waɗannan social media platform akan cewa sun haramta haska wannan fina-finan. Sun haramta haskawa? Ai su yanzu nan ba wai haskawan bane ya sunan shi matsala, ba wai haskawan bane matsala, saboda ai kaman wa'annan platforms din kaman YouTube, Facebook and other social media platforms, kowa yana iya zuwa ya yada abin da yake yi, ya sunan shi content nashi a ciki. So duk da kowa na iya zuwa ya yada content nashi a ciki, kaga wannan idan a matsayinsu na individual, a matsayinsu na ban san inda zan sa individual ba, a matsayinsu na karan kansu wanda ba su tare da masana'antar Kannywood, za su je su yada abinsu, to wannan ba matsala ba ne. Amma a matsayinsu wanda ai zaka ga industry ne, a ciki ma ai akwai logo na menene Aminu Sarah sometimes and movies and so suna under wannan industry ne. So idan wannan ya sunan shi me ake cewa shugabanci na wannan industry din suka dakatar da wannan abu due to wani ka'ida da ba a cika ba, kaga ba zai yi su kuma su ci gaba ba, ko da za su ringa
ba za su ringa sa su ne a TV station ba, suna sa wani kawai a cikin irin su order YouTube YouTube tunda ai dole akwai support din su, tunda su shugabanni ne suna da wani support din. Kan na datse ka. Akwai wani abu da muna tattaunawa da wani abokina. Sai ni ma na ga wannan abun idea ce. Na ƙara wata idea ma akan wannan abu. Yanzu misali kamar yanzu irin waɗannan fina-finan da ake haskawa namu na Hausa, muka duba yanzu Turawa sun yi ci gaban da ya zamto cewa sun zama ba wai suna amfani da irin wannan social media platform ɗin, a'a za a ga kamfani ya gina platform nashi mai zaman kanshi, ya haska, yana saka fina-finan shi kuma ana biyan shi, sai ga kuɗin da yake samu idan kamar misali mutum yana samu miliyan 10, sai ga kuɗin sun ninka sun kuma ninkawa. Kamar misali yanzu idan kamar mu ɗauka Sultan da yake yawan fitar da fina-finai, kamar a sati za ga ya fitar da fina-finai wajen guda 10. Kamar misali zai iya ɗaukan wannan idea ya gina, kamar kana ganin zai iya kamar gina website ko wani application wanda zai kasance cewa yana ɗora waɗannan abubuwan nashi a kai kuma mutane suna subscription kuma suna biya. Shin kana ganin wannan abin zai yi wa matsayinka na masani wanda ka san abubuwa na ɓangaren technology? Wannan abin gaskiya zai yi, amma ai ya sunan shi a industry na fim ɗin sunan kasu kashi-kashi. Kamar akwai na su wa'annan na yan Hollywood, akwai na yan fassara, duk suna ciki, akwai na wannan duk sun haɗe a ciki, duk rijista ɗaya ake musu. Duk rijista akwai kaga a Hollywood din akwai ɓangaren mawaƙa, akwai ɓangaren makiɗa, akwai ɓangaren actors, ka gane ko akwai ɓangaren waɗannan yan masu fassarar nan. Yanzu kamar Sultan idan ka ɗauka za a gani ai shi yana ma yin acting a fina-finai, kuma kaga harkar fassara yake, so duk wannan rijistar tashi guda ɗaya da ita yake yin amfani a wannan abunan ɗin tasa. Inda ko kwanakin baya akwai lokacin da naga ya je masana'antar tace fina-finan ya ma sabunta license ɗin shi. So ka gani wannan abu ne wanda yake idan da za su ɗau irin waɗannan abubuwan su daɗa shigo da zamani, tunda sun shigo zamani amma dai su daɗa shigo da shi ciki, mutum zai ruɓanya ribar shi akan abin da yake samu. Amma me kake gani ta wannan fuska? To ta wannan fuskan akwai abubuwa inda za su yi ya sunan shi sabbin business nasu na yaɗa fina-finai. Na farko dai akwai ya sunan shi creation of websites. Suna da website nasu da za a ringa contacting nasu, sannan da kuma shi talla za a riga wasu akan wannan website ko kuwa fina-finan su su kansu za su sa fina-finan su a ciki. Idan mutum na neman su zai neme su ta wannan ya sunan shi, za su providing din inda za a yi contacting nasu ta wannan website din, za su yi providing kuma za su sa content nasu, maybe fina-finan su wayanda suke bukatan maybe ya zama free, sannan kuma wayanda suke so su rike shi su generating revenue from them, su ma za su samu, za su iya sakawa a nan. Sannan suna iya yin apps wanda wayannan fina-finan za su rinka duk lokacin da suka saki sabo, mutum zai iya samu maybe immediately ta wannan apps nasu, zai iya yin wani subscription da ana saki immediately zai iya samun wayannan fina-finan din. So due to wannan subscription din da yi, amma idan maybe bai yi subscription ba zai samu da wuri ba. So wannan kuma due to inda mutane suke da akwai high demand akan wannan irin fina-finan, zaka ga idan kamar yanzu nan wannan fim da ake magana labari na, a ranar da ake sakin shi, in ka duba live ma, in ka duba mutanen da ke kallo, za ga wajen mutum za ka ga magana dubbanni ake magana. So idan maybe aka ce an rike shi, maybe ba a yin shi live haka, maybe an sa shi irin apps din ne za ka yi in kana so ka samu a farko. Akwai ads revenue, sannan kuma akwai revenue wanda
kamfanoni za su zo su baka talla ka dora akan wannan application din, kaga ad revenue guda biyu kenan. Sannan kuma me akwai source incomes ɗinka wanda mutane suke yin subscription wanda za su yi subscription, so kaga an rike shi dole mutane za su je su nema, so wayansu kuma ba za su yi wannan ba, za su jira sai lokacin da aka sa a YouTube. To wayannan mutane duk wayanda suke so su kalla da wuri za su yi sauri su yi daman su yi sun riga su yi subscription already, so lokacin da aka sake kafin a sake shi su sun riga sun kalla, so wayancan kuma da ba za su iya ba su za su jira su a YouTube, kaga suna da rating revenue ya sunan shi, suna da two source na revenue, ga na subscription da ake yi ma apps nasu, sannan kuma za a iya yin wani abu ga na ya sunan shi misali a wannan apps din ko akan website ne za su iya yi a daidai lokacin da za a saki a YouTube live, su ma za su saki akan wannan apps din nasu live. Sannan akwai wani abu da ake yi a kan apps, za ka iya zuwa idan an yi uploading din abu za ka iya downloading din shi yana kan apps din, amma ba za ka iya sauke shi da saukakan memory din ka, ka gane abin da yake nufi. So duk waɗannan wasu dabaru ne waɗanda suke idan aka zauna aka yi amfani da su za a iya cimma gaci akan abin da muka faɗa a baya. So amma dai duba da yanayin lokaci, kada mu tsawwala, kada mu ja lokacin, dawa minti 10 muka ce za mu rage yi, gashi kuma yanzu mintunan har mun tafi wajen minti 20. Za mu taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sa mun kuma zuwa mun zaƙulo wani abu shafukan sada zumunta din, sai mu kuma zuwa mu kuma yi fashin baki a kai shi. Malam Nasir, ai sallama da masu kallo. To assalamu alaikum.